Kana ji Razak? Na'am. Shi wannan dan kwallo mai suna Vinicius Junior. Ina gaya ma to yau ka sani dan garin mu dan boy. Shaye. Bayar kai saka ka ga mu wannan magana. Me wani magana? Ka dubi ido na. Ni ba dan yau bane in ga maka. A'a. Kai me ka sani? Ya zaka ce mun Vinicius dan garin ku ne? Vinicius dan Brazil ne, yana buga ma Madrid. Ka da Allah. Shi dai yana takale da Madrid, kai kana ina. Allah ka bar wannan sajan. Oh yanzu ka yarda da ni ba kenan. Yaran yarda da kai kuwa. Yanzu abin ka gani da famfas ne. Shi mana. Abin da zai faru shine za mu je mu samu shugaba. Kai kana magana da hankali bai dauka. Ji mana. Ina jin ka. Za mu je mu samu shugaba ne. Shugaba? Mu je. Shi da kansa ina yin yaba bayani zaka fahimta. Mu je, gwamma shugaba mu je. Amma kai kan baka sai ga mu yadda ba. Ina ga ma gaskiya. No be juju be that. Yawwa, ai ga shugaba ma nan. Assalamu alaikum shugaba. Barka shugaba. Ina gaida shugaba. Na gaji zuwa samu wajen zama na lafiya na gan ku haka. Wato shine yake so ya gwada cewar ya san abu bayan bai sani ba. Okay, menene tambaya ne na gane. Yawwa ba zo da sani ba. Shi malam shubayan nan. Na'am. Yana so ya rena ni. Okay. Da cewa ai Vinicius dan garin su. Kana wasa ne garin su. We are not informed to. Shi dan boy mana. All right. He's right. Bari in maka kasan bari proving maka da cewa haka ne. Vini da yaran boy shine God is. Daman V in aka ce V ana nufin God. So Vini God is. So serious kuma yadda aka samo shi shine daga kalman gracious na turanci. Ka gane? Vini serious. God is gracious. Yadda aka samu suna Vinicius kenan da yaren boy da turanci. Vinicius. Ka ga su? Sai yanzu na gamsu ai. Yawware. Ai da na aza yana ƙarya ne irin tunda haka ne mu je tare dama ni ma na shirin tafiya ne mu je tare.